mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Baban gida kanan gwamna ya ɗau nauyin wakar ga. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, ma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nuna. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Ado sama don jallabu wayina mai bayarwa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Kai dan adam kai yo gero kai yo maiwa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Kabba Muhammadu dan Ali sannan ba batun canzawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba. Mun gode kyautar nan da kai muna ya Allah raba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Yi salati Allah gun annabi manzo na babba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Manzan tsira dan Aminatu son shi ba ma canza ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Rufi sa'alai har da sahabban sa manzo babba. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba. Sahar da auliya har su ma ba zan ware ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Asalam da sallama na taho al'umma yau gunku. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Dogon oruma ne na yau baitocin gogon kuwa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Ahmad dan Ali dan na san shi ma yana kishin kuwa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba. Shi ya sanai baitocin girma ban daina ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Sakwatawa ga Ahmadu dan Ali aiki zai gunkuwa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Fata ne kullum aiki shi dai ya samu gunkuwa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Tsaro har ma da lafiya zai samar yankin ku. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba. Ni shaida ne ni shari har a zuci bai nuna ba. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba, amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sakkwato ba warin yaro ba, mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Ahmad Aliyu dattijon kirki ne mun shaida. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Kun san firjin kun sanyi ya zarcewa randa. Ashe ga alhairi nan Sakkwato ba a gane ba. Kai bi kake bi dan malam toje
ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto alheri ya samu. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mu dai sai mutumin kirki ba ma fi shaidani ba. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Gwamna ne kwai koyin jagora na ɗan babba. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Ahmad Aliyu kun sai shi sheri baya furta ba. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Kullum fata ne samun ci gaba bai daina ba. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Na gaishe ka uban tafiya ji ko jagoran mu. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Samun kawalla baba aluga hairi ya samu. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Alu zaki sanata kai ka zama jagoran mu. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Sarkin yamma alu sanata zaki bare na ba. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Me saurare har wa yau dai kana tare da ni Mansur Dan Kabawa wanda aka fi sani da Mansur Dogon Oroma dauke da wakar Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto gwamnan Sokoto. Domin neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar number waya na kamar haka: 08132306419. A ci gaba da saurare lafiya. Ashe ga alhairi na sabbata ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. A gaida ka tuka dici kamfe bare na ba. Ashe ga alhairi na sabbata
sanata mai kirki ne. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Lami donau ne Sokoto kowa shaida ne. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Sanata mai jimiri sannan kuma mai alhairi ne. Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Dogo ne na Oroma ɗan kabawa ke baitinka. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Baban gida kanan gwamna tilas in gaida ka. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Kanan gwamna Ahmadu dan Alni ban rena ba. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Kai ne kace in je in rero ma waƙar ga. Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Nauyi kai ka toka baban gida mai hairi ne. Ashe ga alhairi na Sokoto ba a gane ba. Amma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nunawa. Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba. Shega alhairi nan Sokoto ba a gane ba. Ma yanzu ido sun buɗe Allah ya yi nuna. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ba warin yaro ba. Mai jayayya shi kuma ba zai ja da nufin Allah ba.